Ban sani ba ko oga ya taɓa cin ki yayin da kika je mishi rakiya zai fita. Rakiya ta je ma oga, ta tafi ta ma oga rakiya. Kawai sai ta yi arba da wani turare a motar oga. Ta shiga motar ta duƙa don ta ɗauko turaren. Kawai oga ya ga nonuwanta sun burge shi a cikin rigar da ta sa duk da ta yi. Ta yunƙura ta tashi tsaye ta ce ina son shi, wannan turaren ya mun kyau. Oga ya ce kalar a nan, ya janyo ta jikin shi. Ta ce haba baby na fita fa za ka yi, ka je in ka dawo mana. Ya ce a'a ki zauna inda kike. Kawai oga fa ya tashi in gaya miki ya zagayo. Ya janyo ta ya kaɗa ta a bayan motar nan. Ya shiga ya fara sha mata nono tana ihu tana ƙari yana murza nono yana wasa. Daga nan fa oga Zulbululu fa sai tashi take. Ya ce tashi ki sha min borata. Ta ce inna lillahi dan Allah ka bari ka je ofis ka dawo. Wallahi zan baka ba ni taka ce ba. Haka oga ya sha toka ya ce wallahi ba inda zan je sai na ci wannan gindin. Haka fa an gaya miki oga ya janyo ta ya fara lagudar nononta. Ta tashi ta fara shan borar shi kamar yadda ya umarta. Ta sha borar nan ta tashi sarar. Ta miƙe in gaya miki oga ya zabura. Ya tuɓe kayan jikinta ya fara cinta. Sai cinta yake ya ɗage ƙafafuwanta duka sama guda biyu ya haɗe. Sai cinta yake tana ihu cikin mota fa yau cinta kai oga da kwaɗayi. Ci yake tana ihu wayyo Allah daɗi shi ma yana ta nishi ƙugin shi kawai kake ji. Oga fa daga nan ya duba ya ce ya duba sai take cewa wallahi za ka makara ƙarfe 9 ne